in ya isa da ki manzo Allah so wallahi ba zan yi ba. Ke me sunanki? Zakiya. Kefa? Maryam. Kefa? Zakiya? Na? Daga wani gari ke? Garinmu ɗaya da su. Tare aka kawo mu nan garin. Ina aka kawo ku? Gidan Hajiya, matan Malam wa ka taɓa. Sai ki zo ki gani wacce ta yi miki sai ki zaɓa. Kin gansu ko? To ya aka san ya kuka san inda Zakiya take? Bara muke yi mun je siyan abinci shine muka ganta. Kalli can gwar. Ma wallahi. Kuma Zakiya. Ta ita ce waje. Zakiya. Abu. Daga ina? Wallahi a can gurin muke yin bara mu da wacce aka kai mu aiki wurinta. Kuna lafiya? Lafiya kalau. Zo. Sannu. Allah sarki. Ya kai. Wallahi abinci muka zo siya. To mu je. Me kuma ya fito da ku da daddare? Awon muke nema za mu ɗauki ta tafi gida. A ina kanwar taku take? Naga gidan da muke ne maza na shiga da almajirai shine muke fita bara tare da su. Don ana ba kanwata kuɗi tana ansa ana so a ɓata tarbiyyarta shine nake so mu tafi ƙauyenmu. Daga lokacin da na fara ganin illar bara a kanmu, lokacin da samari suka fara kiran ƙanwata su bata kuɗi. Na gane haka ne lokacin da ƙanwata ta zo da kaza muna cin abinci. Sai na tambaye ta waye bata kaza. Sai ta ce da kuɗin da ta siya. Wannan abin ne ya sa ta fito min da kuɗin da take tarawa a jikinta. Waye baki wannan? Da kuɗin barata Mene ne haka? Daga lokacin da na san mun samu matsala, na fara shirye-shiryen da za mu gudu mu bar gida.
Daren da muka gudu shine daren da ba zan manta da shi ba. A ranar na san Kano tana da girma, dare yana da tsayi. Mun kwanta a teburin mai shayi. Na yi tafiya na gaji, ban taɓa tunanin zan kai safiya ba. Suwaye nan? Mata ne. Zakiya! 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 Ina lillahi wa Zakiya! Zakiya!